Wannan kuma wata hira aka yi da Firayim Minista na ƙasar Qatar a Al Jazeera, inda kuma yana daga cikin waɗanda suka shiga tsakani. Hasali a tattaunawar da aka yi a jiya a Switzerland shi ma yana daga ciki. Yana batu ne akan Isra'ila da ire-iren ta'addancinta da aikace-aikacen da take yi da kuma kangarewa da taurin kai na Isra'ila. Idan muka dunkule ma'anar maganar tasa duk za ta kunshi haka, inda ya ce ba wannan shine karo na farko ba ko karo na biyu ko na uku da Isra'ila ta zamana matsala ko kuma ta kasance matsala a wannan yankin, inda kowa ya riga ya san ta'addancinta ya shafi gurare daban-daban. Zaluncinta ba inda bai je ba, ya je Lebanon, ya je Syria, ya je Gaza, ba inda bai je ba inda bata je ta yi mamaya a nan ba. Inda ya yi batu akan Gaza da ire-iren ta'addancin da ya faru a nan Gaza wanda Isra'ila ta yi, da kuma ƙin yadda da ƙin amincewa da dukkan yanayin tsarurruka da yarjejeniyoyi da aka riga aka cimma, musamman akan abin da ya shafi ɓangaren Gaza. Ta ƙi ta kiyaye, ta ƙi ta amince. Ga shi dai abu a rubuce a tsare duk an riga an yi su, amma saboda kangarewa da taurin kai, saboda su ɗin su ne suna jin isassu ne su, sun ƙi su kiyaye waɗannan sharuɗɗuka. Me yake nuni da cewa Isra'ila ita ce matsalar nan Gabas ta Tsakiyan gabaki ɗaya. Kowa ya riga ya sani da kowa ya riga ya san da haka, ga shi nan da bakinsa yana faɗa. A daidai lokacin da ita kuma Isra'ila in za ta yi magana sai ta yi nuni da cewa Iran ita ce matsalar Gabas ta Tsakiyan gabaki ɗaya. Hasali ma wasu daga jagorori na ƙasashen Larabawan su ma suna da wannan ra'ayin, suna da wannan fahimtar, duk da dai wasu daga cikinsu sun riga sun dawo. Sun fahimci haƙiƙani Iran ba ita ce matsalar Gabas ta Tsakiya ba. Wace ce matsalar Gabas ta Tsakiya? Ita ce wannan. Allah ya mana maganinta, Allah ya nuna mana ƙarshenta, Allah ya karya ta, da ita da masu ra'ayi irin nata, da masu goyon bayanta, da fararensu, da jajayensu, da baƙaƙensu, da yalayensu, duka hakorayensu. Allah ya kakkarya su. Albarkacin Annabi da Alƙur'ani, dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Amma dai kam Isra'ila ta'addanci kam ta yi shi. Wannan daga shafin ɗan gwagwarmaya Julius na ƙasar South Africa ya bayyana a shafin cewa ƙasar Amurka kamar yadda ta bayyana ta kashe dala biliyan 75 domin yaƙi da Iran, amma duk da haka bata iya ganin bayan Iran ba ko bata iya kayar da Iran ba. Sannan a yanzu za ta ba da dala biliyan 300 domin a sake gina Iran, a gyara ɓannar da Amurka ta. Ya ci gaba da cewa kafin wannan lokaci, kafin a yaƙin, Hormuz a buɗe take, kowa na iya wucewa, kowa na iya abin da ya ga dama. Amma da aka fara yaƙi Iran ta rufe, a yanzu kuma sai da aka lallaɓe ta sannan ta buɗe. Sannan kuma yanzu ta sa haraji wanda dole in za ka wuce ta wannan waje sai ka biya ta, ko a ɓoye ko a bayyane. Wannan ɗan gwagwarmaya ce, muna taya ku murna Iran, muna taya ku murna Iran. Wannan nasara ce babba gare ku. Akwai gidan jaridar Isra'ila kamar da BBC ma ya nakalto ne daga gidan jarida. Akwai jaridar Yahudawa ta Hebrew wadda aka yi ƙuri'ar jin ra'ayi a Jerusalem da sauran birane na Isra'ila. Akwai ikirari da Netanyahu yake ya karya tasirin Iran, sannan ya yayyanke hannayen Iran wanda suke mata aiki, wanda suka zamo mayakanta ne, ita take yakin amma da sunansu. To sai aka yi ƙuri'ar jin ra'ayin 'yan ƙasa. Ku Yahudawan Isra'ila kun yadda haka ne? BBC ce ta gaya, duk da tasu ce kuma maƙiyan mu ce, to amma ga bayanin da ta kawo. Ta ce a cikin kashi 100, kashi 92 na wa'inda aka ji ƙuri'un nan nasu Yahudawan da aka tattauna da su akan ikirarin Netanyahu sun tabbatar da cewa Iran ce ta yi nasara, kuma ita ta kayar da Isra'ila da Amurka da ƙawayensu. Don haka dukkansu sun ɗauki Iran a matsayin wadda ta yi nasara a wannan yaƙi. Kashi nawa? Kashi 92 cikin 100 na Yahudawan ƙasar Isra'ila. To Allah ka ci gaba da bamu wannan nasara, Allah ka ci gaba da taimakon mu. Wannan wata gana aka yi ta musamman tsakanin ambasada na ƙasar Iran wanda ke nan ƙasar Bangladesh, shine suka yi gana ta musamman da shugaban majalisar dokoki na ƙasar, inda suka tattauna batutuwa da dama da abin da ya danganci tsakanin mu'amala da hulɗa tsakanin ƙasar Bangladesh ɗin da ƙasar Iran. Yayin da Kushner, tsinannen sirikin Trump, da shi da Steve Witkoff, mun sani su ma suna daga cikin waɗanda aka je waɗannan yarjejeniyar aka haɗu a nan Switzerland aka tattauna. Amma dai kowa ya riga ya sani su kusan kacokan abin da ake faɗa a kansu, su sun zama na 'yan kallo ne, saboda me ba su da ta cewa a kai, ba su da power da za su yi magana.
saboda ga mataimaki na shugaban ƙasa, tamkar shugaban ƙasa ne a gurin. Shi yasa maganganunsa suka fi tasiri, suka fi yaɗuwa a wannan tattaunawa da aka yi, duk da su ma suna da kalan nasu tasirin, yayin da su kuma masu ra'ayi ne na imani na nuna Isra'ila goyon baya cikakke, yayin da shi JD Vance ɗin ba shi da wannan makauniyar biyayyar ga Isra'ila, ba shi da wannan ra'ayin. Amma su waɗancan dama 'yan amintin Isra'ila ne, kuma akwai dalilai na siyasa da manufa da ta sa shi mataimakin shugaban ƙasar Amerika yake ire-iren waɗannan maganganun, yake nuna su isassu ne, alhali kuma wajen Isra'ilan ba isassun ba ne ba. Yayin da su Steve Witkoff ɗin da Kushner ana kallon sa a matsayin 'yan Mossad ne, su ma 'yan Mossad ne, wakilan Isra'ila ne a wannan tattaunawa da aka. Saboda me za su kwashe komai su je su faɗa mata komai, duk abin da aka tattauna sai sun isar ma da Isra'ila. Ita kuma Isra'ilan za a ga martanin da za ta mayar musu ɗaya bayan ɗaya. Wannan kuma ministan harkokin waje ne na ƙasar Iran, Abbas Araghchi, da shi da shugaban majalisar dokoki na ƙasar Iran ɗin Ghalibaf, shi ne suka kai ziyara ta musamman zuwa ƙasar Oman, kamar yadda muke gani, kuma inda suka haɗu suka yi gana ta musamman da su da jagorori na can. Inda a jiya kuma suna nan Switzerland, inda aka haɗu aka tattauna. Ma'ana me za mu fahimta? Suna da ƙoƙari, suna da jajircewa sosai. Daga Switzerland ɗin fa aka ba da sanarwar sun nufo Iran. Daga Iran ɗin ma kwatsam sai aka ji an ci ai za su je nan Oman ɗin. Muna fata Allah ya tabbatar da su akan hanya madaidaiciya, Allah ya tabbatar da su akan gaskiya. Amma dai gaskiya suna ƙoƙari, kuma duk suna ƙoƙari ne akan ya za a yi, suna wannan faɗi tashi ne akan ƙasarsu, ya za a yi ƙasarsu ta ci gaba, ya za a yi ta wuce wannan ƙangi na bauta da wannan ƙangi na yanayi da aka jefa ta a ciki, musamman akan abin da ya shafi ɓangaren takunkumai iri-iri daban-daban wanda aka riga aka ƙaƙaba mata ba gaira ba dalili, kawai idan ta nuna ba za ta bi su ba. Kuma daga cikin rahotannin da aka fidda dalili da makasudi na wannan ziyarar tasu zuwa ƙasar Oman ɗin, mun sani dama suna da kyakkyawar alaƙa, suna da kyakkyawar fahimta, akwai fahimtar juna mai kyau tsakanin ƙasashen guda biyu akan dai abin da ya shafi ɓangaren Hormuz. Dama Iran ta faɗa, ta nanata cewa da Oman da Iran su ne za su kasance suna mallake da Hormuz, suna da iko da shi, sai abin da suka ga dama, sai abin da suka shimfiɗa za a yi a nan, saboda ƙasashe ne suna da alaƙa da juna, kuma suna da alaƙa sosai. Kun ga kuwa dama kamar yadda ta riga ta faɗa, to wannan ziyarar tasu yana da alaƙa da waɗannan abubuwan da Iran ɗin ta faɗa, inda za a tattauna ya za a yi mu shimfiɗa tsare-tsare wanda kowane ɓangare zai ga an kyautata masa, an masa adalci, ba a tauye wa Oman haƙƙinta ba, ko kuma ita Iran ɗin ta tauye wa Oman haƙƙinta. Ma'ana me, a yi balansin gabaki ɗaya, a haɗa a tsakiya, shine dai makasudin wannan ziyarar. Sai kuma rahotanni na gaba, kamar yadda dai kowa ya riga ya sani, Amerika ta ba da sanarwar cirewa Iran takunkumi. Wannan yana daga cikin babban nasara da za a irga Iran ta samu a wannan lokaci, inda kuma za ta samu maƙudan kuɗaɗe. Kuɗaɗe ne na fitar hankali a ɗan wannan lokacin za ta samu. Duk da wannan nasara da Iran ɗin ta samu, nasara ce ta ɗan wani lokaci, ba nasara ce mai ɗorewa ba. Amerikan ta sani, ita ma Iran ɗin ta sani, amma dai ko yaya ne dai, wannan yana daga cikin alfanu da ribar da za a irga a wannan tattaunawa da aka riga aka samu. Ta ɓangaren Amerikan mun ji sun faɗa haka, ma'ana Trump ya faɗi haka, JD Vance ya faɗi haka, shugaban da ke kula da harkar kuɗaɗe na ƙasar Amerika, Treasury, shi ma ya faɗi haka. Duka dai sun riga sun faɗi haka. Idan muka lura ma, shi JD Vance har magana yayi, yana nuni da cewa wannan fahimtar juna da aka samu, da kyakkyawar alaƙa da aka samu, da yarjejeniyoyin da aka riga aka cimma, abu ne wanda tarihi ba za a taɓa mantawa da shi ba. Kuma ya kamata kowane ɓangare, ma'ana Iran ɗin, ta yi murna, ta yi farin ciki, ita ma Amerika a nata ɓangaren, ma'ana a ware wannan rana a matsayin muhimmiyar rana wadda aka samu fahimtar juna tsakanin Iran da Amerika, a ɗauki wannan ranar da muhimmanci, a sa ta a rana ta tarihi. Ma'ana idan ranar ta maimaitu, to a ringa ayyana wannan ranar a matsayin ranar da za a yi taro, a yi farin ciki, a yi murna. Ya yi dai dogayen batutuwa iri-iri daban-daban, har ma ya yi batu akan za a bar shugaban ƙungiyar hukumar nukiliya ta duniya. Iran ya ce wai Iran ta amince, ta yadda za ta bari su shiga su gudanar da bincike da sa ido da ganewa idanuwansu abubuwan da suka riga suka faru. Shi ma Trump, na ga ko a ɗazun, shi ma ya faɗi haka, yayin da Professor Saidu Muhammad Marandi shi kuma ya yi inkarin haka, ya yi nuni da cewa ba ta yadda za a yi Iran ta yadda ta amince da
hukumar IAEA din nan su shigo wai su sa ido ko su bincike ko ma dai yaya ne yayi inkarin haka, ya ce babu wannan maganar, Iran bata riga ta amince ba. Kuma duk wanda ya amfani da hankali da nazari ba ta yadda za a yi haka ta faru, ba ta yadda za a yi ta kasance, duk da a baya a da hukumar tana sa ido a nan kasar Iran din, daga baya Iran din ma ta kore su, ta ce ba ta buƙatar su. Kowa ya riga ya san da haka, duk waɗanda suke bibiyar abubuwa, hasali ma wasu cin amana da yaudara da aka yi wa Iran din duk da sa hannun wannan hukumar ne da goyon bayanta. Kuma za mu ƙara fahimtar cewa ita dai wannan hukumar ba kowa ce ita ba, illa Amerika ce take juya ta. Muradan Amerika da Isra'ila ita hukumar nukiliya din ta duniya take karewa, shine dai ba wani abu ba. Yayin da Trump ya ci gaba da yin barazana iri-iri daban-daban akan abin da ya shafi wannan yarjejeniya da suka cimma tsakanin Iran din da Amerika, akan lalle Iran din ta tsaya ta natsu fa, kada ta bullo da wani abu wanda zai haifar da rudani ko rudani ko a ce sabanin fahimta. Lalle Iran din kada ta yi haka. Idan ku ta kuskura ta yi haka, to tabbas ta sani cewa sakamako abin da zai biyo baya ba zai yi mata daɗi ba, inda ya yi alkawari ya ce yana yin aiki tukuru babu dare ba rana ganin yadda zai shawo kan Amerika, zai shawo kan wancan tsinannen tambaɗaɗɗen la'ananne Benjamin Netanyahu da shi da cabinet nasa akan ganin an tabbatar da waɗannan yarjejeniya. Ya ɗau wannan alkawarin, tunda ya riga ya ɗau wannan alkawarin, to don haka Iran ɗin ta yi haƙuri, kada ta ɗauki komai da zafi. Idan kuma ta ce haka, to Iran ɗin ta fi kowa sanin wane ne shi, ba shi da wasa, zai ɗauki mataki na mayar da martani kenan yake nufi. Yayin da su kuma ɓangarorin Isra'ila, su Bibi ɗin da su Bin Gabir da su Smotrich da wannan Katz ɗin nan, duka dai sun sha alwashi, sun yi alkawarin cewa lallai suna nan tsaye akan manufofinsu, ba za su sallama ba za su ja da baya ba. Kuma abin da ya shafi ɓangaren Lebanon ba za su taɓa janyewa daga nan ba, za su yi duk abin da suke ganin shine ya fi dacewa a tattare da su, ma'ana ba za su anshi umarni daga ɓangaren kowa ba, ɓangaren Amerika kenan. Ma'ana me za mu fahimta a nan? Trump bai isa ya canza musu ra'ayi ba, ko ya musu daɗin bakin da zai sa su sauka da kan ra'ayinsu ko su sauka da kan manufofinsu. Dukkansu, president na Isra'ila shi ma yana kan wannan manufa. To ya za a yi hakan ta faru, ya za a yi hakan ta kasance? Trump ya isa ya hana su ya dakatar da su akan abin da suka ƙudiri aniya suke da nufi a kai? Bai isa ba. Sirrin jaye shi kawai dai yana faɗar haka ne. Shi yasa ake ganin kai wannan yarjejeniya to wani ɗan lokaci ne. Isra'ila ba ta yadda za a yi, ko ma ta faɗa ko bata faɗa ba ta yadda za a yi ta amince da wannan yarjejeniya ta mutunta ta. Sabida barin wannan yarjejeniyar kamar sun ƙara ba ma Iran ne wata muhimmiyar dama, wadda za ta ƙara samun maƙudan kuɗaɗe kamar yadda na faɗa, kuma tattalin arzikinta zai ƙara yin sama sosai. To mutanen da suke da buri, suke da ra'ayi a kasar Iran din, a durkusar da ita ta kowace fuska, ta kowane yanayi, to yanzu gashi na an bata dama tattalin arzikinta ya motsa. Su ma sai inda iya karfin su ya tsaya. Yayin da Trump yana batu akan kudaden Iran din waɗanda suka riga suka rike, ko kuma wanda suka rike suka daskarar da su, yayi nuni da cewa za a siye kayayyaki na gona, ma'ana kayayyakin da Amerika suke sarrafa musamman akan abin da ya shafi bangaren kayayyakin abinci. To Iraniya a wannan Amerika su za a ba kuɗin su ba da kayayyakin abinci a kawo Iran din. Ma'ana dai kai tsaye me yake so ya ce, ba za a ba ma Iran waɗannan kuɗaɗen ba, duk da yana daga cikin tsari na yarjejeniya da aka riga aka cimma, amma ga ta hanyar da za a bi da wannan kuɗaɗen. To yanzu abin da za a gani, Iran din za ta amince da waɗannan abubuwa, duk da har yanzu batu akan maƙudan biliyoyin da za a sakar musu, har yanzu ba ana ta kai ruwa rana, ana ta samun saɓani a kansu. A daidai kuma lokacin da jagorori na ƙasar Iran din, musamman akan abin da ya shafi ɓangaren tsaro, sun yi nuni da cewa har yanzu fa a shirye suke, ba su koma sun yi bacci ba, hannuwansu suna kan kunamar bindigarsu. Na ga ko ɗazun shugaban sojoji na ƙasar Iran din ya yi wannan batu. Dukkan wani sinariyo na maƙiya suna nan suna sa ido a kansu. Ma'ana dai suna yin gargaɗi akan koda za su zo da wani wayo ko wata dabara, to sani dai musamman ɓangaren air defense system da ɓangaren missile da waye da duka dai a shirye suke, ba wai an kashe su bane. Yawa da zarar aka yi yunkuri za a farmake su ko za a yi wani abu, to su ma za su mayar da martani. Shine dai ba wani abu ba. Daidai lokacin da shi kanshi Trump ɗin yanzu, duk wanda ya bibi media
zai ga ire-iren soki burutsu da harba tamati da yake ta yi da barazana da kuma dai kuri da cika baki. Maganganun da ya riga ya saba yi. Na ga ya yi batu akan NATO, na ga ya yi batu akan wannan Germany da Birtaniya. Da ya yi batutuwa a kansu. Duka dai babu waɗanda ba su anshi rabansu ba. Mun san dama yanayinsa da yanayin ɗabi'arsa da yanayin maganganun da ya riga yake ta yi. Maganganu na tamkar a ce maganganu na marasa hankali. Shi ne dai ba wani abu ba. Kai magana ka warware kanka a nan, kai magana ka ƙaryata kanka a can. Haka dai, haka dai. Wannan magana da shugaban majalisar dokoki na ƙasar Iran ya faɗa, ita ce haƙiƙanin magana, ita ce gaskiyar magana, musamman akan abin da ya shafi ɓangaren Hormuz. Hormuz yanzu ta riga ta zamana mallakin Iran. Ma'ana me nake nufi da haka? A da, a baya kamar yadda muka sha faɗa, ta kau da kai a wasu abubuwa, an zo ana ta yin abubuwa a nan Hormuz ɗin. Kowa sai dai ya zo ya narki kaya ya wuce ta gurin ba tare da Iran ta sa ido ba ko ta caje ka wasu abubuwa. Amma yanzu ya yi nuni da cewa babu wannan magana. Abin da ya riga ya faru a baya ya riga ya faru. Amma yanzu dole ne a zo a sake sabon lale kamar yadda suka riga suka faɗa. Kuma za mu fahimci cewa duk maganganun da Trump suke yi wai akan Iran ta amince za ta bari a wuce ta mashiga ta Hormuz ba tare da ta cazi komai ba. Wannan magana ce fa ta banza. Ko da ku an ji hakan daga bakin Iran ɗin. Magana ce ta banza, ba ta yadda za a yi haka ta yi, ba ta yadda za a yi ta faru ta kasance. Dole sai an biya wannan harajin. Duk da suna faɗa wai na wajen kwana 60 ba za a anshi wannan harajin ba. Sai kuma abu na gaba shine iko da Hormuz ɗin. Dole ne wannan abin sai ya ƙara tabbata a hannun Iran ɗin. Yanzu haka na ga shugaban alƙalai na ƙasar Iran ɗin shi ma ya yi batutuwa iri-iri daban-daban da ire-iren nasarorin da Iran ɗin ta samu a wannan lokaci, inda ya yi nuni da cewa maƙiya, ma'ana Amerika kenan da Isra'ila da tarayyar Turai duka da maƙiyan Iran sun iya bakin ƙoƙarinsu, sun so su yi amfani da dukkan wani nau'i na ƙarfi nasu akan Iran, amma cikin ikon Allah da taimakon Allah ba su yi nasara ba. Ya yi nuni da cewa sun so su hamɓarar da gwamnatin, wanda dama ko ya riga ya san wannan ajandar su ce kuma manufar su ce na su hamɓarar da gwamnati, su rusa wannan tsarin da ake kai. Amma ya ce cikin ikon Allah da taimakon Allah ba su yi nasara ba. A ɗan lokaci ƙanƙani shirinsu da tsarinsu da manufarsu ta riga ta wargaje, aka komar da su baya, lissafinsu bai yi nasara ba. Ma'ana sai su je su koma baya su sake wani sabon lissafi. Kuma za mu fahimci cewa duk wani lissafi da suke yi Iran ɗin kar take kallon su, kuma za ta yi iya bakin ƙoƙarinta ganin ta durkuce tasirinsu da wannan lissafe-lissafen nasu munana a kanta. Kuma daga cikin ire-iren speech ɗin da Benjamin Netanyahu ya yi a taron su wanda suka yi ajiya, yana batu akan ire-iren nasara da suka samu a wajen Iran. Mun sani dai a wajen su wannan rijim ne na 'yan ta'adda. Yasa suke ta faɗa, suke ta nanatawa. Duk da kalma ce mu a gurin mu kalma ce mara daɗi, kalma ce mai muni sosai wadda suke amfani da ita. Alhali kuma su ne manya-manyan 'yan ta'adda. Su ne manya-manyan 'yan ta'adda. A ta'addanci baya sama da su. Baya sama da su. Nan yana faɗa ire-iren nasarori da ire-iren guraren da suka kai ma Iran hari, ɓangaren missile, ɓangaren Navy nata, ɓangaren military duka da dangoginsu, ɓangaren missile duka. Shine yana faɗa cewa waɗannan abin da asarar da suka sabbaba ma Iran, ma'ana rundunar kare juyin juya IRGC, asara ce wadda za ta ɗauke su lokaci mai dogon lokaci, ma'ana nan da shekara 5-10, wanda ba su mayar da adadin abin da suke asara ba. Ma'ana a magana da yi kawai mu ce malala gashin tinkiya shine abin da Iran ta yi asara, yana faɗar haka, yayin da shi kuma ya manta da kalar asarorin da suka yi, ba ma iya Iran ɗin ba, ba ma iya Amerikan ba, har da ragowar ƙasashen su aminansu, ƙasashen Laraba, ko ina asarorin sun shafa, amma ba sa ganin wannan asarar. Na'am, dama ya asara a yaƙi, dama ai kowane ɓangare su ya riga ya yi ta, kuma yin dan Iran ɗin ta yi asara ai ba wani abu bane ba wani abu bane. Dama su da suka shiga yaƙin sun san haka, sun san da haka. Dama ba wanda zai shiga yaƙi dama bai lissafa asara ko nasara ba. To duk da dai dama babban dalili, babban abin da za a duba shine wata manufa ta sa kuka shiga yaƙi. Shin manufar da ta sa kuka shiga wannan yaƙi da Iran ɗin kun cin mata, kun haƙaƙar da wannan manufar? Idan muku haƙaƙar da wannan manufar ba, musamman akan abin da ya shafi ta ɓangaren regime change, da kun ga ku kai asara ko kuka faɗi, ba ku yi nasara ba. Da kun haƙaƙar da wannan manufar taku,
to shine za ku irga kun yi nasara. Duk da yana irgo nasarori da dama, har ma yana nuni da cewa amma tambaye shi wai shin yakin nan da ya shiga tsakanin su da Iran wata riba aka samu, wata fa'ida aka samu, yana nuni da cewa ga sunan nasarori bargid an riga an samu. Ya faɗi haka inda ya yi nuni da cewa dukkan waɗannan hare-hare da tun kafin ya kaddamar da su an ja kunnensa an nuna masa bai kamata kare ya haka, amma duk abubuwan da aka ce masa a kare duka ya yi su. Yana faɗa, yana cika alfahari, yana kumfar baki, yana faɗar haka. Yayin da akwai ƙididdiga da wannan Jerusalem suka fidda akan su Isra'ilawan suna da ra'ayi kaso 92 na cikin Isra'ila suna ganin cewa Iran fa ita ce ta yi nasara, ita ta karma Isra'ila da Amerika a wannan yaƙi, kuma manazarta da dama suna faɗar haka, suna ganin haka. Yayin da wannan ƙididdigar da aka fitar ta Isra'ila kuma ƙididdiga ce wadda duk da dai su ɗin ne suka riga suka faɗa, amma kuma duk wanda ya sa nazari da ƙwaƙwalwa da tunani zai ga tabbas Iran ita ta yi nasara akan waɗannan. Idan muka lura taron su da yanayin yadda suke cika baki, suke kuri, suke nuna su isassu ne, duk duniya babu su, babu wani abu da za su tunkara da basu karshi ba, da basu gama da shi ba. Amma cikin ikon Allah da taimakon Allah haka dai suka tunkari Iran din da kowane irin karfi, amma Allah ya bata kariya, ya kare ta daga sharrukan su da munanan manufofin su akan Iran din. Kuma muna fata, muna roƙo ko an dawo bijayi sayyidul wara haka dai ba za su cimma Iran din ba. Yayi maganganu. Kuma wani sanata ne na Amerika ya buƙaci, ya nemi Amerika da ta daina, ta dakatar da dukkan wani nau'i na gudunmawa da taimako da take ba ma Isra'ila. Wannan taimakon saboda ya siffanta su a matsayin masu tsatsauran ra'ayi, musamman gwamnatin Netanyahu nan. Kun san akwai masu tsatsauran ra'ayi, masu kangarewa, masu ƙeƙashashiyar zuciya, irin su bin Gabir din nan. Shi yanzu ma ya faɗa cewa shi halal ne a gurinsa a har ko ina a Labanan, ma'ana ya halatta ko ina yanzu suna da iko, suna da yanci su kai waɗannan har ba ma iyanan kudancin Labanan ɗin ba. A maganganunsa ya faɗa haka, a bayyane ma ya faɗa haka.